kofar ɗakin sa nake wucewa idan zan je cefane, kuma kullum sai ya tsokane ni, sai ka ji yana cewa doguwa fara kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa ga kaya babe you carry load. Wata rana zan zama road safety ni kuma sai na yi murmushi na wucewa ta. Haka idan na dawo ma sai ya tsokane ni. Wata rana dai sai ya biyo ni ya ce yau dai sai na yi rakiya duk inda zaki je zan raka ki, kuma kayan da kika yi lodi ina so yau zan sauke su. Sai na ce wani kaya kenan? Haba mana ya kike kamar baki gane ba, kamar baki je gano ba. Sai ya ce ni ban gane ba. To ke san idan mota ta yi overload road safety ne suke sauke mata kayan da ta yi overload. Sai na ce wani kaya kenan? Sai ya ce oh ke kam mu je mu dawo sai in nuna miki kayan. Doguwa fara kyakkyawa. Idan ya faɗa hakan har cikin zuciyata ina ɗan jin daɗi saboda gayan ya haɗu kuma yana da daɗin murya, shi ma kuma dogo ne chocolate color, gashi ɗan gaye ya iya wanka. Ya kalle ni ya ce ai aikin larabawa in ya kina jin daɗin aikin nan kuwa. Ni fa duk lokacin da na ganki sun aike ki yo ce fa ne haushi nake ji. Ni kuma sai na ce saboda me? Ya ce kyakkyawa kamar ki bai kamata tana shiga cikin rana tana tafiya ba. Murmushi kawai ne na kalle shi muka ci gaba da tafiya. Haka ya raka ni na gama yin cefanen har ya rike min wasu daga ciki. Da muka dawo har gida ya raka ni ya juya zai tafi sai na ce yaushe za ka sauke min kayan da ka ce. Wata dariya ya yi sai ya ce na san yanzu aiki zaki yi idan kika shiga cikin gidan nan, amma idan kin gama ina ɗaki na ki zo sai na sauke miki kayan. Sai na tambaye shi na ce kamar karfe nawa kenan? Ya ce kina gamawa ki kira ni a waya. Ok haka na faɗa mai. Sai na ce mai bye bye na gode sosai. Na shiga cikin gida da nishaɗi sai fara'a nake ni kadai. Ai kuwa ba tare da bata lokaci ba na yi shaf na gama ana yin sallar isha sai na yi wanka na shirya. Sai da na je kofar ɗakin nashi sai na kira shi a waya. Yana ciki na ce gani a kofa. Ya ce shigo mana. Ina shiga na ji wani ƙanshi mai dukan hanci ya doki cikin hanci na. A kishin gida na same shi kan katifa abinka da ɗakin gauro. Yana ta a kan katifa daga shi sai ɗan kamfai yana ta daddana waya. Yana gani na ya ajiye wayar ya miƙe tsaye. Ya ce barka da zuwa doguwa fara kyakkyawa sarauniyar kaya. Ban yi aune ba sai ji na ya rungume ni yana cewa overload ta zo wajen road safety. Jefar da ni yayi akan katifa. Shi ma ya faɗo ta gefe na haka akan katifar. Ya fara shafa ni a hankali. Ya ce yanzu kin gane aikin road safety nan? Dariya ne. Na ce tun a farko na gane shi yasa ma na zo. Kana tunanin ban gane bane ba? Habawa yana ji na faɗa haka. A take sai ya cire wandonsa. Ya ce a fara da wannan. Ni ma na cire kayana na rike zarmalolinsa. Ban rasa kenan abin da nake nufi ba. Na fara sha a hankali na fara sha. Wayyo ya fara wani irin sambato. Ina sha ina lasa shi kuma yana shafa min nonuwana cewa yake amma kin iya shan bura doguwa ta kai na ma haka kike. Yana mulmula min kan nonuwana yana ta sambato. Kawai sai jini ya cika min baki da ruwa. Ya kwantar da ni a katifan nan ya saita buwarsa cikin durina a hankali. Ya fara zira min a hankali wayyo Allah na. Yana zirawa yana shiga yana fita a hankali. sai masa nake ya ƙara sauri cina yake zirawa yake wayyo daɗi. Can da rungume shi da ƙarfi biro shi tana cikin durina cikin ruwa fice a lokacin na kawo wayyo daɗi. Ban san lokacin da na lumshe idanuwa na ba. Zaro ya tashi a hankali daga cikin durina ya ci gaba da shafa min nonuwana a hankali. Ya fara sha min kan nonon a hankali yana shafa min kan durina da hannayensa kan gashin gabana yana cewa kai doguwa haka kike da daɗi. Gaskiya daɗin nan naki ya burge ni sosai. Ban taɓa tunanin haka kike da daɗi ba. Da na san haka kike da daɗi da kullum sai na kira ki kin ziyarce ni. Wayyo Allah na kai. A daidai wannan lokacin ni ma na kalle shi na lumshe ido na buɗe. Bai san abin da yake cikin raina ba. Ce mai nake yi. Ai duk daɗi na ban kai ka daɗi ba. Saboda wannan burar ta ka yadda ka san rodi lokacin da ka fara zira min a cikin durina. Ji nake yi tamkar wani irin daɗin duniya ya lullube ni. Kai kanka ban san haka kake ba. Da kullum sai na kawo maka ziyara. Lallai wannan road safety din ya iya sauke kaya.